kowa ya wuce randa ba ruwa yake nema ba. Katafaren shagon nan na Alhaji Abubakar Gasol Electronics suka tanadar muku da kayayyakin electronics na zamani kamar irin su air conditioner, freezer, plasma TV, generator, gas cooker, ga kuma kayayyakin kitchen ga amare har ma da uwar gida irar Media, Skyron, Hisense, Scanpros, LG, ga su da kayayyakin alfarma na kawata falo ko daki. Ga masu bukata kuna iya ziyartar shagon su da ke lamba 4 kan titin Muhammad Mustapha gabar da kasuwar zamani ta Jimai ta Yola jihar Adamawa, hannun riga da bankin Jaiz da ke kusa da ofishin Marshal. Shagon na nan da shuɗin fenti. Domin ƙarin bayani 09122227465 ko 08060227473. Alhaji Abubakar Gasol Electronics na haba-haba da abokan hulɗarsu.